katin zaben ku ba zai cece ku ba. Ko kowace shekara za a dangwala zaɓe a share shekaru 500 ana neman sabon shugaba. In dai wannan tsarin na delegate za a ci gaba da yi da shi, babu inda za a je. Zan yi bayani dalla-dalla. Akwai wasu mutane kalilan waɗanda suke yanke makomar mutane sama da miliyan 230 a duk faɗin Najeriya. Suwaye su kuma ta yaya? Bari mu fara da fahimtar da ku suwaye delegates. Najeriya mai sama da mutane miliyan 230 na shiga ta suku sakamakon ayyukan wasu kalilan waɗanda ayyukan hannayensu ke sauya makomar talaka, walau zuwa zafi ko zuwa sanyi. Waɗannan mutane su ake kira delegates. A turance delegates wato wakilai kenan. Su ne mutanen da jam'iyyun siyasa ke zaɓa domin wakiltar muryar mambobin jam'iyya, musamman a lokutan babban taron siyasa ko gudanar da zaben cikin gida. A Najeriya, delegates na taka muhimmiyar rawa wajen zaben 'yan takara, musamman a yayin zaɓukan fitar da gwani na shugabannin siyasa a matakai daban-daban, kamar shugaban ƙasa, gwamnoni da sauran makamai. Wannan yana nuna cewa delegates suna da tasiri mai girma a tsarin gudanar da zaɓe a Najeriya. Misali, a lokacin zaben fitar da gwani na jam'iyya, delegates suna taka muhimmiyar rawa wajen zaɓa wanda shi ne zai wakilci wannan jam'iyya a takarance. Wannan tasiri yasa ake yawan maganarsa akan muhimmancinsa a siyasar Najeriya. Haka zalika wannan tasirin yasa ake gani suna da wuƙa da nama wajen yanke shawarar abin da zai samu talakan Najeriya. Ta yaya kenan? Zan yi bayani a nan gaba. Wannan shine mataki na farko na sanin ko suwaye delegates. Yanzu mu je mataki na gaba. Rawar da delegates ke takawa a wasu abubuwa guda uku da kowane talakan Najeriya ya kamata a ce ya sani akan waɗannan 'yan tsiraru waɗanda suke da matuƙar muhimmanci game da yadda rayuwar talaka take kasancewa. Na ɗaya, zaben 'yan takara. Delegates su ne ke da zaben 'yan takara da za su tsaya wa jam'iyya a manyan zaɓuka. Wannan ya haɗa da zaben shugaban ƙasa, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisa da dai sauran makamai. Na biyu, wakiltar mambobin jam'iyya. Ba kowane ɗan jam'iyya ne ke halartar babban taro ba, don haka delegates na wakiltar muradun mambobin jam'iyya. Na uku, amfani da ikonsu. A wasu lokuta delegates na iya amfani da ikonsu wajen ƙarfafa shugabanni na gari, amma kuma a wasu lokuta suna amfani da shi wajen cin moriyar kansu kawai da kafa shugabanni barayi azzalumai. To wannan tasiri yana ba su ikon ɗora azzalumai akan madafan ikon talakawan Najeriya. Saboda haka waɗannan delegates suna da abubuwa guda biyu, amfaninsu ko akasin haka. Bari mu duba tasirin delegates bangaren amfanin nasu. Na ɗaya, zaɓar shugabanni na gari. Dan delegates suka yi aiki bisa gaskiya, za su iya taimakawa wajen zaɓar shugabanni masu nagarta da kishin al'umma. To wai hakan na samuwa kuwa? Na biyu, wakilci mai ƙarfi. Delegates suna taimakawa wajen wakiltar muryar al'umma, musamman mambobin jam'iyya da ba su da damar shiga babban taro. Na uku, tsara makomar jam'iyya. Ta hanyar zabensu suna iya tsara makomar jam'iyya da tabbatar da shugabanci mai kyau, shi ma haka matukar bai ci karo da madugun jam'iyya. To yanzu kuma bari mu je kan mummunan tasirin da suke da shi akan al'umma. Na ɗaya, cin hanci da rashawa. A Najeriya yawanci delegates suna karɓar kuɗi daga 'yan siyasa domin zaben bara gurbi, azzalumai da marasa amana da zai kauce daga muradan al'umma. Na biyu, matsaloli na siyasa. Wannan tasiri na cin hanci yana dagula tsarin siyasa, yana sa shugabanni marasa nagarta su yi nasara kamar yadda dai muke gani a yanzu. A wasu lokuta delegates suna zaɓar shugabanni bisa son kai, addini ko kabila maimakon cancanta. To wai ta yaya ake zaɓar su waɗannan mutanen? Ga yadda ake zaɓen delegates a Najeriya, musamman cikin jam'iyyun da ake kallon su suna cike da azzalumai da 'yan rashawa. Akwai nau'o'i biyu na delegates. Na farko, statutory delegates. Waɗannan delegates ɗin sun haɗa da gwamnoni, 'yan majalisa da tsofaffin shugabannin jam'iyya. Waɗannan su ne waɗanda ake ɗauka bisa matsayinsu a jam'iyya ko gwamnati. Na biyu, elected delegates. Waɗannan su ne delegates ɗin da aka zaɓa a mazaɓu ta hanyar zaɓe tsakanin mambobin jam'iyya, wato ƙato bayan ƙato ko kuma naɗi. Jam'iyyun siyasa suna gudanar da zaben delegates a ƙananan hukumomi, amma sau da yawa ana samun rikici ko amfani da kuɗi wajen jirkita wannan zaɓe. Kuma wannan na daga cikin matsalar da ke kawo har zuwa yanzu harin da talakan Najeriya ke ciki. Jira. Shin ko kuɗi yana da tasiri a fitar da waɗannan delegates da kuma ayyukan da suke da shi? Wannan batu da yake da matukar muhimmanci dole sai mun tattauna shi. Shine akan tasirin da kuɗi yake yi akan zaben da delegates suke. Duba da yadda jam'iyyun siyasa a halin suke cike da 'yan rashawa. Da dama na kallon delegates a matsayin masu sayar da ƙuri'a. Kuma 'yan siyasa ko masu neman tsayawa takara na amfani da kuɗi don saye su. Wannan matsala ce babba a siyasar Najeriya, kuma wannan shine mataki na farko na sayar da ƙuri'a kafin a gangara ga malam talaka. Saboda haka lokacin da delegates suka karɓi kuɗi daga hannun ɗan siyasa,
to ba sa zaben wanda ya fi cancanta. Na san za ku shaida hakan a lokacin fitar da gwani a jam'iyya mai mulki, wanda hakan ya kai ga kawo Malam Tulumbu. Saboda haka idan har aka ci gaba tafiyar da wannan tsari, to siyasar Najeriya ba za ta amfani malam talaka. Akwai bambanci tsakanin waɗanda suka yi delegates a zamanin da kuma waɗannan na yanzu. Kana tare da Alhaji Ado injiniya. Tsohon delegate kuma. Tsohon delegate kuma tsohon injiniya. To kuma har yanzu ba injiniyan ne. To wai su wane ne delegate nan da ake fita mutum delegate? Delegate yanzu ai maroƙa ne kurum. Da aka delegate sannan muka delegate. Domin mu da ɓamma aka yi kuma sai da aka mana interview a higher court kamar za mu tsaya takarar shugaban ƙasa. Kuma guri ɗayan ka samu mistake diya zai za su soke sunan ka ba za ka tsaya takarar ba. To yanzu misali ya ake zaben a wancan lokacin? Duk wanda yake da katin jam'iyya za ka je ka yaƙi neman zaɓe, ran zaɓe ku zo ku yi layi a zaɓe ku. Idan kana da ma'amala da mutane su zaɓe kan baka da ma'amala da mutane a nuna ma matsayinka, kuma babu ko anini ba wanda za ka ba kuɗi, ba magana kuɗi. To yanzu fa ya abin yake? Na ga masu noman maroƙa yanzu kana ganin mutum baka sai darge kuma ko kasa za a cire he a kama rima da shi, ko shugaban jami'a a kama rima da shi ran da tan zai kare dole ya koma. In ka taɓa yin wannan? To menene aikin delegate din nan? Aikin delegate su zaɓi mutane ingantattu, su ma in an bi layin da ake bi wanda aka zaɓe ma an zaɓe su, domin baka isa ka zaɓi ingantaccen mutum ba sai kana da kyakkyawan delegate kuma shi ma sai mutanen gari wanda suke ingantattu sun zaɓe shi. Me inganci babu kuɗi, ba magana kuɗi, ba wanda ke tunanin a bashi ko naira ɗaya. Kuma alhamdulillah duk mutanen da muka zaɓa nan a wannan lokacin ina su baita da ire-iren su Allah ji kare, Allah ya gafarta musu, suna na miƙa gashi nan yana nan da rai da sauransu. To wani kira zaka da shi ga delegate din yanzu? Delegate din to ai tsarin ne an rubuta shi gaba ɗaya, ka gani babu yadda za a yi ka gyara delegate naɗa shi kai, mutum naɗa shi kai kuma ka zo ka ce za ka yi masa wata shawara ko za ka gyara shi ko za ka amina sauran, kawai da neman kuɗi suke kawai. So da kai ganin duk mutanen da ake zaɓa majoritin su ba wanda suka dace su shugabanci al'umma bane. Wani abu mai mahimmanci shine mu san irin fahimtar da mutane 'yan Najeriya suka yi waɗannan delegates ɗin. Ga wasu daga cikin su. Sunana Mu'azz Sani. Muhammad Sagir Alaramma. Delegate a iya fahimta ta iya sani na waɗansu mutane ne waɗanda ake zaɓa a jam'iyyance, waɗanda za su dubi bukatun al'umma su fitar da shugabanni na gari wanda za su shawarta. Delegate ana nufin waɗanda za su je su zaɓi shugabanni a madadin al'umma a cikin jam'iyyu kafin babban zaɓe. Suna yin abin da ya kamata wajen fidda dan takara? Ina ai lissafi ya canza, yanzu delegate an mai da shi wata hanya ta samu. Yawwa zuwa yanzu gaskiya ba aikin da suke na amana suke yi yanzu ba, domin suna yi ne da ra'ayin wani mutum kwaya ɗaya ko kuma ra'ayin wanda ya fi ba su kuɗi, to kurin ran ake rinjaya. Kaga ba a duba cancanta da kwalitin wanda zai jagoranci mutane, tun daga nan ake karya kashin bayan shugabannin da za a dasa al'umma. Yawwa saboda haka a ƙarshe me abin yi? Babban abin yi wanda shi za a yi amfani da shi a canza wannan alƙibla da siyasar Najeriya ya dosa da kuma inda rayuwa na talaka ya dosa shine sai an hura wa 'yan majalisa wuta akan su canza dokar siyasa da dokar zabe. Saboda me? Saboda yanzu tsarin dokar da 'yan majalisa suke da shi ko in ce ake da shi a Najeriya ba shi da wani hannu, ba shi da tasiri sosai akan abin da jam'iyyu suke yi. Shi yasa jam'iyyu su kuma suke abin da ransa yake so, kowa aka ga dama za a iya ɗauko a bashi delegate, kuma aka ɗauko shi aka bashi a nuna mishi a ce ga abin da zaka yi, ga yadda zaka yi, ga wanda zaka zaɓa, ko kuma ga wannan zai zo ya siye ka, wannan zai baka kuɗi, zai wannan. In dai har aka ci gaba da wannan, to talakan Najeriya na cikin halin haula'i. Wallahi talakan Najeriya ya shiga uku. Saboda me? Saboda zaka ɗauki katinka na ƙuri'a zaka tafi bakin akwatin zaɓe, amma idan ka je mutanen da duk suke kan takardar, duka wanda suke kan takardar sai da suka san da suka kawo sunan su kan takardar, ba cancanta ake zaba ba, ba waɗanda suka dacewa ne suka zaba ba, a'a sai wanda ya bi ta cikin wannan jam'iyya, ya bi ta cikin wannan tsarin delegate, sannan ya fito ya zo ya kawo ƙarshen nan. In kuma waɗannan mutanen ne mun sun ce ba mutanen kirki bane, ga su nan kace-kace a ko ina muna ganin sa cikin Najeriya. Saboda kana so in ji ra'ayinku a cikin comment section.